matan aure ba. Ka ga mata aure amma ya tasa. Inna lillahi. To mata aure fa ta biyar aka yadda ta yi. A bisa larura. A bisa larura. A bisa larura. Inna lillahi. Kanga mata aure an yadda ta yi fata biyar. Mata aure ta iya kansiliya. Ji kan kala rawi. Mata aure ta iya dan madrasa ta ciya lady ta iya sakatariya ta allura polio la ilaha illallah. Ai mata aure ma ta iya polio in dai kana son arewa mai kauna arewa ne kai mai kishin arewa raƙumi ya ci ubansa. Tan manyan nan na arewa billahi yanzu ka kalle mu ne yan arewa a firgice. Yanzu shekaran jiya a Dawanau ta mata Kano Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sallah ake ta magaraba ana jira liman ya sallama sai aka ji ya ce Allah ya sawaye. Kai yaro duguna saboda annabi kai ma duguna saboda darajar annabi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga nasara ya ci da yaki. Adda zai dauko a hankali duk sai ya raba mu da annabi. Tunda ta kai yanzu ɗambal kai ja baya ka zauna. Wallahi tallahi baba ɗambal ya fi limamin juma'a jin daɗi. A Madina fa aka je gasa karatu a Kano wanda ya zo na ɗaya bargo aka bashi da galan ɗan kananza. Aka siyo motoci guda 44 aka ba 'yan Kano filas. Allah ya tsinewa mai karya. Yanzu in ka ga limamin juma'a da mota a cikin birni iki dan kwamitin azumi ne. Duk limaman ƙauyukan nan ina ne mota? Mu da muke zuwa ƙauye ba mu muke ganin limaman ƙauye ba malam wani alkyabbarsa tun ta bara duk ta cinye a wuya. Yana hudu da yana gyangyaɗi tun kunin safe. Su ba limaman birnin yawanci duk maroƙa ne. Ba za ka ci dariya ba sai gwamna ya je sallah masallacin malami duk a koro na sahun gaba. Wani tun goma ya kama sahun gaba in gwamna zai sallah a masallacin waje za ka yi duk a tashi mumane a sahun gaba. Kuma da tsiya sunan gwamna sai ya fito a cikin wadda ba Allahumma ansirna amirina sulalamido sai an kakaba sunan gwamna a hudu dan a samu kujerar maka dan i sallama ne kauri yaro dan ja baya. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za nasara zai ci da yaƙi. Yanzu ka duba kaga ƴaƴan musulmi duk sun koma shiga irin ta anna kaga dan musulmi da riga arna da wandan arna ga katon takalmi kamar bulu wani takalman kan a kwance zaran an yi raka a hudu ya sa wando ki zazzago saboda rashin mutunci. Inna lillahi. In kaga arne da tirikwata kai masa murna. In kaga arne ya sa t-shirt kai masa murna. Nasara ta kudu ya bullo ya samu arna tsirara. Sai da ya shekara 15 a kudu yana yaki da tsirara. Ya kawo masa t-shirt da jeans. Da Allah an samu mutum tsirara aka kawo mai t-shirt da jeans bai ci gaba ba. Da nasara ya zo arewa bai same mu da kanki da innaki da antafarya ba da makata ɗiban lalle. Da gwada mai giza da akwamari da gora makaman da sace da ya shara da haɓaka da windi da gurinfa. Kan bature ya zo ba ma amfani da roba da kwatamiya muke wankan jewu. Ko iya mu dama fara akushi mu ci abinci ka kalli yadda nasara duk ya raba mu da annabi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga duk masu kuɗi sun haukaci. Haƙiƙa annabi ya gaskiya masu kuɗi sun haukaci. Amma ba za ku gane haukan ba saboda ba sa duka. Wallahi kai malam Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu. Ya ra'ayi mutum yana da kuɗi kuma ya haukace ka auna da masu kuɗin mu. Yanzu mutum ne sai tara biliyan 2 biliyan 3 biliyan 4 biliyan 5 biliyan 6 biliyan 7 biliyan 8 biliyan 9 biliyan 10 annabi me za ka saya ka sai me da ita ai sun haukace ne ai. Kwanan nan wani ne kuɗi ya mutu a Kano amma bari in yi duka ba kama suna. Ida inda ɗan Kano a nan ida ka san kowaye. In ka wuce na Ibawa 'yan lemu kana wuce gadan nan ta sama shatale-tale in ka hau hanyar zariyar kafin ka je 7up akwai wani kamfani daga haka to me kamfanin ya mutu. Amma abin da ya kona mana rai a nan kotu abin da ki mata ibari trillion ma'ana malala gashin tunkiya da Hausa. Miliyan 1000 shine biliyan 1 biliyan 10,000 so 1000 shine trillion. Wallahi abin da ya mata ibari trillion 18. La ilaha illallah mutan daya.
kaga hauka ya tabbata tiriliyan to ko bajet din Najeriya baya kaiwa tiriliyan 4 ko bajet da aka yi na Najeriya duk dan boko a nan ka tambaye shi bajet din da gudu ne wannan shekara tiriliyan 3 da wani abu to ga mutum ɗaya ya ba tiriliyan 18 Alhaji a tashi da fafarawa tsohon gwamnan Sokoto abinda ya ci a caca kul tiriliyan 60 mota isa ya ta hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya in ka taba ga irin mota fafarawa Allah ya tsina wallahi da ije da mota a rugungun bakin kamun kifi da ifakin da mota taron kamun kifin sai koma kallon mota sai da kwamfuta a hadi kana tafiya kuna zance da motar in gudu ya gudu ta ce a rage ni taya ba iska ta nuna ma kwana ta nuna ma rani daga nan jigawa in za ka Kano in ka seta motar billahi ladhi wanda za ka je gonsa in bayanan za ta gaya ma Allah ya tsinewa mai ƙarya in ka yi baki ta ce bayan mata mun yi baki ko fashi da makami ake mota za ta ɗauko hoton barayi ta sama akan sikirin ta ce fashi ake sauran kilomita ka zama tanda barayin wannan talaka ibad waɗanne roka nan kaji nan rake wani idan notusa ko a mace an ware ta talaka ka kibta uwarka ido ko a mace an ware ta kai kanka da kaga irin matarka ka san daidai kai a yanzu da Allah kaga mace ta wuce midiyon ita ba doguwa ba ita ba gajera ba fara kal gashi hatuwan duwawu idan nan dara bakin kira farin fari tes hancin na kamar an ja area bakin dan cicip wuyan dogo mai sufurin ya dan karyo haka nan dan sai dan yi tsidi nan dan kuma sai dan haɗe can dan kuma sai dan kira dai coca cola dan ubanka zaka taya daga nesa zaka ce kai kaya iya kaya wannan amma da kaga yadda madama abu kai ma kaga daidai kai yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki in kaga tabarma da mutum 6 talaka ne irin su to me zai hana ka ba Allah wallahi tallahi in talaka in ya mutu kwana ɗaya an naɗe tabarma uban wa zai wani ba a to wani mai dan gemu ne zai miƙe jama'a assalamu alaikum ya ce ta dai annabi ya hana zaman makoki to ai bai ga zai ci ba amma da abace in mata Allah ya tsinewa mai ƙarya wata 11 akai ana zaman makoki 11 nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayyawa ta ce a takaita a daure Qur'anin yayi yau wani mai dan gimu ta yake hajiya akwai falale gasa da iya kakali al-fi'l al-madi huwa kullu fi'l yadun in ya har hada iskancin sa sai ka rantse da Allah Qur'ani ijanan ku ya kibe ka yanzu baka ga in mai kudi ya mata harin fa ake dakowa haya ba a shimfada katan kafin da a sa fankoki a gun nan ga katan dan madara mai kwakwa ga falar ɗan shayi guda 20 ga tikan burodi ana shan shayi ana kuka da Allah ya ji kan alhaji dan karan madara Allah ya biya shi kansa limamin sai ya daba zabo a baka ya ce ayi kulhu wallahi wallahi tallahi duk masu kudin mu ya ba ne kudi ya hauka shi ya zama mutum ne sai tara biliyan 2 biliyan 3 biliyan 4 to ka sai iya tsiye ka dai a duniya ka fi karfin gida mota sutura mata abinci su 3 na kashewa daga nan kuma sai naira miliyan 1000 shine biliyan 1 da za ka ɗauko biliyan 1 ka tasa ta a gaba ka daina sana'a a biliyan 1 kullum ka kashe 33,000 to in ka buga kudin a kwakuleta za ka ga a shekara muna da sanadu kwana 354 shine shekara to ka ga naira biliyan 1 kullum ka kashe 33,000 a biliyan sai ka shekara 180 kudin zai kare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5 na rantse da girman alkur'ani ido 60 ai sun haukace ne shi yasa yan haukan ya motsa sai mutum ya tura ingila a siyo mai kare na miliyan 2 da Allah mutumin da ya tura a siyo mai karen miliyan 2 sai aka siyo karen aka ɗoro karen zumu a jirgi za a kawo wa mahaukaci kare ya siyo kare ko mutum ya shuka fulawa ya ce ita ba ta ruwa ai kaga kawai baya duka ne ai ta ba fulawa ruwa ita ba rama ba ita kuma duniya abin da yasa aka ce aikin banza ce yakin mutuwa ya ci sarki yakin mutuwa ya ci tsoho yakin mutuwa ya ci mutumin kirki ya ci dan iska ya ci tsinanne
duk yanzu haka ana can ana haka kabarin wani yanda muka yi ido hudu da wani anan alaji wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai lahira duniyar banza duniyar mai ina ɗazu ina jiya ina shekaran jiya ina ba azumin da muka yanzu yana ina wani yanzu azumi bai fi wata 7 da wani abu ba kware duk wannan bugar da muke maulidi muka sa gaba da an ci maulidi ba abin da za a yi hidima sai hidimar sallah ita dama duniya duk mai gudun wahala karka zo in kana gudun wahala karka zo duniya ce ne to ai in dai za ka faɗo an gabu da kuka za ka zo ma saboda ka faɗo cikin hau in ya tun nan da kuka maka zo farkon masifar da za ka fara gani da ka faɗo da kuka sai a samu dai za a yanke ma cibiya masifa 2 daga nan tsidim sai ka je ka aduwa zafin wanka masifa 3 daga nan ka ji an ce cikin ya kumbar da kashin hakori yan da a kamo shi a mai kaciya da ka zama dan kwage kamar wannan sai ka zama baka ji kuma ka shaka dangaro kamun gafiya dokin kara gara taya ka da yanzu wannan ya fata sai ya nemo yi da ka zama saurayi kuma sai a firgita ka ci ne ga ta da ka ci babara ka ci gudun kai ta garauniya a rana daga nan sai a yi man aure yakwa sai kai wata 9 kana bin kasuwanni iya dinkin sallar yara da taushe sai ya cinye kudin sai ka ƙara firgita dama a hauka duk mai gudun wahala kar ya zo duniya ita ku duniya abin da isa aka ce aikin banza ce da Allah mala da kuɗi da sarauta zai hana a mutu ina ɗan kabo duk gidan ɗan kabo ba inda ba na shiga har falon hali shine hakimin kabo jarman Kano saddaunan Kaburu galadiman fancan shib aji na abu da ɗan kabo imatu duk masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar ɗan kabo ba su dangata su garba idi su amina dogo su gali na abba su ibrahim ta su ta amba su bello mai tama kwankwasa ganduje su da lahata su fafarawa a hamma ma'aza malaka sallar bukar abba su hamma garba su rima su dan hasan su dan lasan su bala kosawa su alamakar makoda su dan zago su ba kwasarai mangal shaka babu baban gida bahar kawo su maila badar babu rama sare bukar abba shi maroki inna mani farfesa je daga na malam magaza dan batawa makwara hamaniya sokoto sanata balla hayata gaba saman ka dake sanar lami da hafizu dinga manya-manyan mutane amma da ke duniya yar akuya ce kaga yadda aka yi wa ɗan gaban to kana ina alhaji zubairu bello tsakanin kano da abuja gida 3000 ibari da ke duniya yar akuya ce ko kusa bai ɗauka ba haka ita ba lahira ko kurma aka ce ɗan kabo zai ce jirgi abin da mata ibari jirgin sama 35 ka san ku da awakin da aka kawo kasuwan nan tattasai tumata a tarihu da ke kabewa kai a duba yan busassu ma na kasuwar majalisar busassu na garki in an biya jirgi alazina amma da ke duniya ba ta da mutunci haka aka tuttuno dan kabo ba continuous discussion ba final discussion ba foma je ba rafo ba maradu ba jirgin sama ba AC ba katarkabuta ba ruwan ju ba shafarma ba kokona ba la kasira dama a duniya aka samu yau in kai makaɗi ne ina shata ina dan kwairo ina sanan dan kwairo mamman duka mamman lanna sa'ada guri haruna gudi allama kago hasa mai auda na gwagwa dan tsohon mai garaya shago dan alaci sila gurgu duk sun tafi lafiya yau in kai dan wasan hausa ne ina da mamusau malam mamma alhaji ne ka doran ma da karo da goma tambaya dan kurma barmu ka ta kola ahmed isna hudi garu balaraba ta kaduna ka buwaya alaba ladiba furo da nan zarki bala muhammad yau dai kulu kaura na ibro duk sun tafi lafiya iya ne kauna annabi muhammadu wanda ya san yana da bukata a gun Allah ku yi haka da hannunku akan hanya nake aje ka kai ka iya tafiya iya masu kauna annaba aka ce buɗe hannu dole a mutu a masifa mala kaga uban tiyobo ne a jikinsa duk ya dage ba guga wai kuma ana buɗe hannu ya ja uban tiyobo je ka wannan ran da ka sai shadda ba a san iskancin da za ka yi ba a zama da mugun dan iska ne talauci ne yake rage ba rage dole a gamu da hau ai ko taron sallah bai kai taron wa'azi ba a ce ka buɗe hannu kuma to gida me za ka je ka yawo ko taron sallah bai kai taron wa'azi ba a nan akwai mala'iku na kusa da Allah duk abin da muka faɗa suna amin amin idan amin dan mata zo daidai da ta mala'iku duk an gafarta mana an karba ayyukan wanda isan yana da bukata a wajen Allah ku buɗe hannu za mu gaya wa Allah kukanmu duk abin da ke zafi maganin su addu'a idan liman ya ce wala dalu me ake faɗa to kowa sai ya sa bukatarsa
addu'a ta farko za mu shafa Allah duk mutumin da ya buɗe hannunsa hadarin mota hadarin keke hadarin babur hadarin jirgin sama Allah ya kare musulmi ba ku ce komai ba addu'a ta biyu za mu shafa wannan gari Allah ya kara masa albarka nasara ci gaba dan albarka annabi Muhammadu Allah ya kawo da fitina da masu kuɗin garin sarakuna talakawa duk wanda yake wani harkoki bai ganin bude Allah ka buɗa masa dan darajar sayyidina rasulullah sannan addu'a ta ƙarshe za mu karanta addu'a mu shafa amma kada kowa ya sa rai ni ma ba zan sa bukata ta a cikin addu'a ba mun sadauka wa iyaye ko mu rabu da su to ku yi haka ba kuma qur'ani zan bude a ga haske ba in ka ji mai wa'azi yana zan bude qur'ani a ga haske maza ka ban wannan nan fara hasken uwa ka zo ganin haske ya karba 100 kai duhu ka gani shi ya ga haska ku yi haka da hannunku duk abin da aka faɗa ku ce amma iya yaro ya tsuguna saboda annaba kai joda namne jo ko an ga lahu sai da ajila beto kai na masai kilkila kyan aske sai mu yaro Allah tarki ya zauna saboda annabi Muhammad inna lillahi to ku yi haka da hannunku Allah duk mutumin da maka shafa addu'ar nan guda uku da shi Allah ka shafe min zanafansa da na iyayensa ba ku ce komai ba kowa fa ya sa bukatarsa duk yaro ya tsuguna saboda annabi Muhammadu abin da ya sa malamai suka ce ni addu'a guda uku idan kai addu'a ta farko ka shafa wani hannu ne wannan shedan ya rike ta a hannun hagu in kai addu'a ta biyu ka shafa shedan ya rike ta a hannun dama da za ka fidda kiwa kai addu'a ta uku saboda haske da walƙiya in ko sama shedan zai sake dai ya tafi kamo ɗaya yana gudu tana gudu kafin ya kamo addu'a ta tafi ga zatan Allah kai idawo bi ma duk sun tafi to ko a nesa kake ku buɗe hannu ku sa bukatun Allahumma Allah ba ku ce komai ba Allahumma labbaika Allah wa ashararta azimu Allah wa yasirinaka Allah wa jadadunaka Allah wa quwwatika Allah innama amruhu idza arada shay'an an yakuna kunati yakuna al-fatiha Allahumma rabbana ba ku ce komai ba anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna ya Allah wa anta kai raziqina al-fatiha to musulmi duk mai tausan uwa da uba wanda ya ji dadin zama da iyayensa ko buɗe hannu za mu ta mai iyaye ko mu rabu da su duk duniya ba ka uwarka da ubanka ni fa ban iya tafiya ba sai da uwata ta koya mu zama ma ban iya ba tsohuwa ta ita ce ta koya mu kuma haka jama'a ni fa har rawa take min cika masakin ka dan bala cika masakin ka yanzu na fa karfan masakin har wa'azi ne Allah sarki ya tuma kana tsakiyar tsotsan nono zaka garda mata cizo a nono in ta tunkule hannu za ta dake ka da kai dariya wai dariya ka sai ta bata dariya ita ma ta yi dariya saboda tsabar kauna ka girma ka shawo giya ta ce san ma akai ma ka zama barawa ta ce san ma akai ma duk tsufanka da za ka je ka gaida uwarka mahaifiya sai ka ga tana motsa fara za ta baka wai ka dan kurba ta ji daɗi ko ɗiban yaɗiya baba ka take tafi maryam abacha ko ya san masai ubanka yake ya fi gwamna guntun gatarinka ku yi haka da hannun ku aje ka da na rage yaje ka na ganka arzikin mai na ka buje ka a hankali wallahi ha haka yake wai zai gudu to je ka ko mu ma mu haɗe jama'a to kai je ka mu za mu tana tsoruwa duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ma ko a ƙauye babanka ya ce sabo a yau awaki ciyawa sai kai haka rai yayi ne to ku zura masa wannan sai ka ya faɗa ka ce a tafi gona gabar ya tafi ta arewa ta fi kusa da gari ko ya sha wiwi ya ce ba bara ya ba wani shege da Allah ku biyu mutum ya ce ba wani shege ina shege duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ma wani mutum ya zo gun annabi Muhammadu ya ce ya annabi gyati mata ta tsufa saboda bala'in tsufa a kwance take ba haya in wanke mata in sa mata sutura in fesa mata turare ta dinga ƙanshi lokacin aikin haji in saba ta a kafada in je in yi tsawafi in dawo da ita sai da na shekara 10 ina mata haka da tsufan ya kai tsufa ba za ta iya tauna ba hanta zan siyo in tattauna in ba ta mamuli in goga mata goro
ina tsugunna a gefen ta sai ta yi bacci in je in kwanta. Shekara 10 ina mata haka, amma ta rasu. Na biya ta hakkin haihuwa, annabi ya ce ta yi gaban waje. Ta yi gaban waje a shekara 10 baka biya uwarka nishin naƙuda ɗaya ba. Da Allah da na ce ku buɗe hannu mutum na gyata ma na kyauta. Ashe kuna ganin fari na kai yadi dan China? Dan ubanka na fa dan Madina ma, uban rahin mutunci wa ban. Jama'a kuna ganin kima iyayen? To ku yi haka da hannunku. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri. Hidimar da iyayenmu suka yi mana Allah ya saka mansu da alheri. Kuma da Allah duk musulman da ya tsaya a gwannan kafin mu shafa wa iyaye addu'a. Duk musulman da ya tsaya a gwannan iya magidantan da suke wannan go. Da Allah a je a samu zama da leman tsani na ba ku dan annabi. Ba ku ce Allah saka ba. Duk mutumin da yake mu'amala da iyalinsa ya tabbatar da sunnan annabi Muhammad. Kamar yadda annabi ya ce a kula da ido, a kula da ciki, a kula da gaba saboda sunnan manzon Allah. Akwai mutumin da yake mu'amala da bega, tiyagara, man fara, roket wajen karfin maza. Duk wanda yake amfani da bega, tiyagara, roket wajen karfin maza, wallahi tallahi ya kusan rasa gabansa ma gaba daya. Iya zuma da liman tsami zan warware muku a bisa ka'idar sunnan annabi. Ba ku ce Allah saka ba. Amma duk wanda yake da iyali yana bukatar biya masa bukata wajen bangaren sunnan annabi Muhammadu. Iya zuma da liman tsami ku je ku nema na ba ku sadaka ga yadda za a yi musu. Ba ku ce Allah karba ba. Amma wallahi tallahi duk wanda ya haɗa wannan yayi na annabi Muhammadu to kar ya kuma neman maganin maza sai an shekara 10. Amma bega, tiyagara, man fawa, roket idan ya kai maganin annabi Muhammadu ƙarfi wajen ɓangaren iyali Allah ya tsinan kuma iya kuna nan kuna ba. Ba ku ce Allah saka ba. Tsakanin ciyamomi 'yan majalisu sanatoci a Abuja in na san iya wanda na ba Allah tsinan ko ku duk ku dige a banza. Abu a banza bane abu da kai za ba saboda annabi. To ai ba ku san wani abu ba. Baba da Tijo, tsakuwar da kuke ci a fara da wadda kuke ci a shinkafa, ka san inda take zuwa ta taru? Ba ku sani ba ko? To nan take zuwa ta taru. In ta yawa ita ake kira appendix, sai an wa mutum operation. Duk wanda aka yi wa operation aka cire masa tsakuwa, ko bai mutu ba, ya mutu. Dan ba zai iya wata ma'amala irin ta da ba. Yanzu jama'a da Allah ba azumi muka gama na Ramadana ba. To ka san duk talaucin mutum yakan iya samun canjin abinci da azumi ko? Duk talaucin mutum. To wani har wani azumin ido ba zai sha kanwa da niyyar wankin ciki ba. Malam in ba dan darajar tusa ba wani bindiga zai. Wallahi tallahi ba dan darajar tusa ba wani ina zaune za ka ji daram ya yi bindiga. Yanzu wani sai ya ci awara ta naira 80, ya ci muruci, ya sha kunu, ya ci kifin naira 60. Kuma ya ɗore ruwa kaga ya zama ɗan bam kenan ba dan dare da tusa ba wallahi wani bindiga zai. To abin da zan ba ku sadaka wallahi tallahi billahi allazi annabi ya sha annabi ya ce a sha wallahi tallahi duk wanda iya annabi ƙarya wallahi tallahi kafiri in ko baka san abin da zan ba ku ba ita ce hijratus sana kuma tun Najeriya ba za ka same ta ba sai ka je maka. Kuma ko mai magani mai talla a baki ko mai yawo da mota dan ubansa ba shi da ita. Ka san dalili? Tun Najeriya gun mutum da ya ce za ka same ta wani balarabe ne a can. Yake kawo ta daga Saudiya. In ka je akwai habbatar sauda ma'ul kal man tafannuwa islamic chemist. Ita ko wannan ciyawa hijratar sana duk sahabban annabi Muhammadu da annabi Muhammadu ba wanda bai sha ta ba. Zan taimaka muku saboda sayyidul wara. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Amma duk wanda Allah ya sa yake da iyali, jama'a da Allah ne karami ne ko babba? Babba ne kai. Ni karami ne ko babba jama'a? Babba ne kai. A ku faɗi gaskiya. A gaskiya mutumin da ya san Qur'ani ya ne babba. Wallahi alhaji mata na uku da salula ɗaya. Mutumin da Allah ya hore Qur'ani ya ne babba. Salamu alaikum. Da Allah a iya matasan da suke wannan wajen. Matasan nan na tsayi. Da Allah zan samu matashi guda ɗaya tak wanda yake da aure. Mutum ɗaya tak saurayi wanda yake da aure da Allah zan samu.
ya to in baka san yadda za a yi ba da Allah alhaji bismillah salamu alaikum ki yaro ki tsuguna saboda darajar annabi Muhammadu salamu alaikum salamu alaikum Allah gafata mala ya gida ya aika ya iyali don Allah malam ko an taba gani na alhamdulillah to da Allah tun musulman da ya tsaya a nan ina ne musulmi ciki ne ya wanda yake da ƙaba